Tsakiyan kana jina da kyau? Kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka? A sunana Ibrahim. Ibrahim wa? Ahmad. Me kai aka kawo ka nan hedikwatar 'yan sanda? A kidnapping muka yi. Kidnapping? Wa kai wa kidnapping din? Dan uwanmu ne. Dan uwanku ne? Ya sunansa? Alhaji Ahmad. Da kuka ɗauke shi naira nawa kuka ce a baku? Miliyan 20. Miliyan 20? To daga baya an ce kun yi ragi, nawa kuka rage zama? A 100,000. 100,000. Da kuka ɗauke shi ya kuka yi da shi? Kudin? A shi wanda kuka ɗauka kuka sace shi ya kuka yi da shi? Da muka ɗauke shi na ɗauko yaron daga makaranta na ba su shi suka tafi da shi da daidai ta sauko. Suke ce min ni yanzu ba zan shiga gidan ba. Ina jin ka. Ba zan fita da ba zan rinka shiga cikin gidan ba. Dan yaron gai ya ganni. In ya ganni ya sani. To yanzu tsaya ya aka aka kama ku? Ya aka aka kama ku? Wurin karɓar kuɗin? Ina yaron yake? Yaron da kuka kidnapping ina yake? Ina yaron da kuka kidnapping yake? Ina yake? Ya kuka yi da shi yanzu? Kwaya suka saka masa cikin lemu ya sha. Suka sa salatif suka rufe masa bakinsa. Da ya sha me ya same shi? A sun ce min da suka je suka dawo suka ga ko motsi ba yayi. Shi yasa kawai suka turbude shi. Ya ne ban gane suka turbude shi ba. Suka rufe shi. A me suka rufe shi? Can bayan kangon. Rami suka birne shi? Yanzu an tono shi? To yanzu gashi an kama ku da laifin wannan garkuwa da wannan yaro gashi kuma bayan nan kun kashe shi. Shin kuna da nadamar abin da kuka yi? Sosai ma. To yanzu wani shawarwari zaka ba matasa irin ku wanda suke aikata irin wannan aika-aika? Kawai su ji tsoron Allah kowa ya fuskanci abin da yake gabansa kawai ya kai kansa cikin wani tashin hankali. Yanzu kai shekarun ka nawa ma gaba ɗayanka? Waɗannan abokananka ne? Tare da su kuka aikata wannan aika-aika? To kai ka taɓa yi ne? Ban taɓa yi ba. To su kuma fa? Sun taɓa yi sau ɗaya. Sun taɓa yi? Ba su karɓi kuɗin ba, yaron ma ba a yi fara waya da iyayensa ba suka sake shi. Idan mun fuskance ka su suka jawo ka ko kai ka jawo su? Su suka koya ma? Gaskiya ni shi ya fara jana ya fara min magana gaba ɗaya. To Allah ya kiyaye.